Sharif Production. Gaskiya ta zama babuwa kyamar take. Batul dan sansa kake. Nana Amina Abdalla ka kara musu daraja, a san ma'aiki ko Abu Dalib ya zama manaja. Ka sa sabansa da matansa kamar su Khadija da Sayyida Zainabu wadda ni ɗariƙar ta nake. Masu shukar da suke gaskiyar annabi ce akai nufin zarafi, kafirai munafukai sun haɗa ƙarfi da ƙarfi a yaɗa manufarsu suka ɗau malamai 'yan takife, sun shiri sosai zan faɗo abin yadda yake.
ka haɗa abin yadda yake. In kana so a kashe ka kace yayi wasiya, Aliyu za a rike yan uwa ku duban hanya. Ba rike shi ba sunansa sai da tausasa murya, wanda annabi ya faɗa gaskiya binsa take. Gashi annabi ya faɗa sansane imani, gashi ya bada gudunmawa cikin addini. Gwamnati ta yi kwamitin hana faɗarsa karni da kashe masa 'ya'ya da duk mai faɗar sansu yake. Sharif Production.